danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wata rana wani bawan Allah yana zaune a shagonsa sai ga wani dattijo ya sha rama da ka gan shi ka ga yunwa ta buge shi, ya ce wa mai shago don Allah da annabi ka taimaka ka bani gari bashi tiya ɗaya zan biya ka nan gaba insha Allahu. To kasancewar mai shagon mutumin kirki ne kuma dattijon maƙocinsa ne ya san shi sosai, saboda haka sai ya ɗauki tiya ɗaya ta gari sai ya bashi wannan a matsayin bashi. Wannan dattijon ya anshi garin ya fita bai sake dawowa ba sai washe gari ya sake dawowa ya ce mishi don Allah da annabi bawan Allah ka taimaka min ka ƙara bani wannan garin tiya ɗaya bashi zan biya ka wallahi da zaran an samu buɗi. Nan dai wannan bawan Allah mai shago ya kalli dattijon nan cikin yanayi na tausayi ya ƙara ɗaukar gari tiya ɗaya ya bashi. Washe gari kwana na uku haka dattijon nan ya ƙara dawowa ya tambayi mai shago ya bashi bashin gari tiya ɗaya. Haka dai wannan bawan Allah ya ƙara ɗauka ya bashi. Aka ci gaba da yin haka har sai da aka yi sau uku. Bayan an yi sau uku ne dai ranar da wannan dattijon ya dawo a karo na huɗu sai ya ce mishi don Allah bawan Allah ka bani aron gari tiya ɗaya bashi zan biya ka. Sai mai shago ya ce baba gaskiya ka yi haƙuri, ka ga shekaran jiya waccan ka zo na baka, shekaran jiya ka zo na baka, jiya ka zo na baka, ni ma idan za a ci gaba da yin irin haka kuma a samu ire-iren ku mutum 10 to wallahi tallahi shagona ba zai iya zuwa ko ina ba, jari na zai karye, amma na yi iya ƙoƙarin da zan iya yi maka, amma don Allah baba ka yi haƙuri, kar ka ce na hana ka ko na maka rashin mutunci, wallahi na yi iya abin da zan iya yi na ƙoƙari wajen ganin na taimaka maka. Jan haka sai dattijon nan bai ce komai ba sai ya rarrafa ya fito daga cikin shago ya dawo gaban shago ya zauna, yana nan yana zaune yana ganin diri-diri a idon shi, yana ganin kamar wani dodo ne ke bayyana a gaban shi, haka dai yana lullumshe idon shi yana buɗewa, kwatsam sai kawai baba ya daina motsi. Ana nan jim kaɗan sai ga wani attajiri ya faka motar shi a gaban wannan shagon, ya shiga cikin shago ya yi sayayya, yana fitowa sai ya ga dattijo ya jingina da bango tamkar ya yi bacci, ya kuma ga lallai akwai abin tausayi a tattare da shi domin da ganin wannan dattijon yunwa yake ji. Sakamakon haka sai ya koma cikin shago ya ce mai shago wannan dattijon da ke yin bacci a gaban shagon ka fa? Ya ce wallahi wannan wani maƙwabcina ne, yau kwana uku kullum yana zuwa yana cewa in bashi gari tiya ɗaya bashi, na bashi na farko, na bashi na biyu, na bashi na uku, yau ya dawo in bashi na huɗu, to kuma ganin cewa ni ma kullum fa jari na ke yin ƙasa, kuma a cikin wannan yanayin da ake ciki a wannan ƙasar ba lallai ne ya samu kuɗin da zai iya biya na ba, saboda haka na ce yau ya yi haƙuri. Kasancewar na bashi haƙuri ya fita, ashe nan waje ya zo ya zauna, ni wallahi ji nake ma ya tafi. Da attajirin nan ya ji haka sai tausayin dattijon nan ya kama shi, sai ya ce to ka ga wannan da alamun dai yana cikin matsalar abinci ne ta iya yiwuwa a gidansa, saboda haka da Allah ka haɗa mai provision wanda zai ishe shi na tsawon wata 5 nan gaba, ka haɗa ka sanya min lissafin wannan tiya ukun na gari da ya ansa a baya, duka ka yi min calculation in ji nawa ne kuɗin sai in tura maka. Sai mai shago ya ce to ba damuwa Alhaji, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi bisa wannan taimako da ka yi. Sai nan aka haɗa komai da komai na kayan abinci, aka haɗa mai buhun shinkafa 2 da sauran abubuwa da mai da sauran komai da komai, wake, taliya, makaroni da komai, aka haɗa mishi har da buhun masara. Nan take wannan attajirin sai ya fito ya taho wurin wannan dattijon, yana zuwa ya ce baba tashi ga abinci an siya maka ka zo ka ɗauka ka kai gidanka. Sai ya ji shiru, yana ƙara maimaita maganan nan da ya ji maganan nan tsoho bai yi motsi ba, ya ɗan dafa kafaɗar tsohon nan da nufin ya daddaɓe shi ya tashe shi daga baccin da yake, ƙila bacci ya yi, kawai dafa shin da ya yi tsoho sai ya faɗi. Wannan sai ya nuna alamun cewa lallai ba lallai ne wannan dattijon akwai rai a tattare da shi ba. Nan take attajirin nan ya yi saurin kiran mai shago, mai shago yana fitowa tare da sauran wasu mutane da suke zaune a gefe aka rugo, ana taɓa jikin wannan dattijon aka tadda rai ya yi halinsa. Abin tausayi, nan take aka bincika ina ne gidansa, aka je aka tambaya, ana zuwa aka tarar da iyalansa suna zaune da matar shi da 'ya'yan shi suna zaune suna ta kukan yunwa. Hakan kuma ya sanya aka tambaye su me ya faru, suka ce yau kwana 3 kenan, yau kwana 4 kenan
babanmu baya iya kawo mana komai sai tiyar gari, ita ce za mu wuni muna ci, ga shi yau tun da garin Allah ya waye har yanzu bai dawo ya kawo mana tiyar garin ba, muna cikin yunwa. Wannan dalilin da ya sanya kuka gan mu muna kuka, wallahi yunwa ce muke ji. Jin haka al'umma gabaki ɗaya tausayi ya kama su, mai shagon nan tuni ya fashe da kukan tausayi. Haka dai aka ɗauko wannan abincin da attajirin nan ya saya aka kawo gidan wannan bawan Allah, sannan aka kawo gawar shi aka yi jana'izar shi aka kuma yi masa sutura. Cikin ikon Allah daga wannan lokaci dai aka ci gaba da taimakawa wannan iyalan, bayan wancan bawan Allahn dattijo yunwa ta zama ajalinsa. Wannan labarin ya faru ne a zahirin gaskiya a garin Kano a shekarar da aka janye tallafin man fetur a Najeriya. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma Allah ya zaunar da mutane lafiya ya kuma kawo musu wadata. Amin summa amin. Idan ka samu darasi a cikin wannan labarin, kar ka manta ka mana sharing, ka mana liking, sannan kuma ka yi mana following. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.